Dawanau Comedies. A gaskiya talaucin nan ya ishe ni masta, Allah bariyan nan ta ishe ni wallahi Allah. To ya za a yi? Ni kaina talaucin nan ya fi addaba ta fiye da kai. Amma wace harka kake ganin za mu koma? To ya za a yi? Matso. Ƙara matsowa. Akwai wani mutum ya zo min da wata harka, amma za a samu kuɗaɗe. Amma ta mafi. Mafiya inna lillahi. Zauna. Ka damu abokina. To ya za a yi kenan? Ka san yanzu rayuwa ta yi wa. Ka nutsu kawai, kakka gaya wa kowa. To shi kenan, yanzu yaushe za mu fara harkar? Kakka damu, yanzu za mu iya tafiya. Yanzu harkar za mu tafi kenan? Ok, to shi kenan, mu je kawai, ba damuwa. Ta laya da za mu yi amfani da ita, wani malami ya bani. To shi kenan. Wani yaro, kai yaro, zo ina za ka je? Akwai wata alawa da zan bashi, ina da wata alawa. Zaƙin tsiya yaro, sai ka sha su ka ƙoshi, wannan alawa ai akwai daɗi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ashe mutumin nan da gaske yake? Alhamdulillah, sai godiya. Kai ƙwaro, wallahi na yadda da kai. Ka ga yaron? Dama Alhaji ya ce a samo mai yaro dan fari mai ƙaton kai. Ka ga yaron ya yi daidai da yadda Alhaji yake so. To Alhajin dama ya ce muku hadda mai coronavirus? Me? Dan ni kom ina da coronavirus.